Labarina ba ya zama nawa in har baki tarihina. Sufar ƙauna an ba ta ɓuya idan soyayya ta bi jini. Soyayya kulawa ce muhimmin cikinta na yarda, sannan akwai buƙatar ɓoye sirri cikinta na shaida. Masoyin abin naso ne don ya zarce dukiya tsada. Idan ka sami kyautar soyayya ka gode Allah, ka gode Allah, malam ka gode Allah. Zo mu zauna, zo mu saba, sai mu sasanta. So mu kulla kar mu kwance, sai mu ririta. Sai mu dage kar a bi mu zama bambanta. Tun da ganawa, gana ka ba wahala, ba wahala, ba wahala. Abar kalla cikar bore kina raina, idan na manta siffarki ashe za na manta kayina. Ke ta daya, ke ta biyu, ke ce ta karshe hubbina. Ni ba a bani haushi idan za na ganki gefe na. Ni ke nake wakishi, kaunar ki ce muhallina. Mai kinki na tsane shi dan babu shi a farina. Ta ka sanno tauraruwar cikin mata, yo gani nisan ki ne bukatata. To rike ja ni ragamar akalata.